Hello. Hey, Curie Curie Pie, Do how you are you? miss me? Emana, so say more. Kaskia sam sam ban yar daba. I don't believe. Haba ya zaki ci haka Curie Curie Pie? Har bin tarajiya kana online amma ko ka kula. Kin ga kin fara kenan dan Allah. Haba Curie Curie Pie. Jiya ina da online meeting da fans ko. Fans these, fans that. Call me fans. Amma yau kam you have to choose. For real? Let's just end this right now. Are you serious? Yes, I'm serious, fa. Kowa fa da hurumunsa. Hurumunsa daban naki da. Ka zaba ko ni ko su. Just choose kawai ni ka zaba ko su. Shikenan, shikenan. Na zabe ki. What? Da gaske? Amma dai wasa kake? A da gaske nake yi. To ka rantse. Idan ƙarya nake yi, na haura wani babban gini. Oh, I'm so happy you like. Yo, Curie Curie Pie. Ana kira. Got to go. Alright. Bye, love. Top. Haura babban gini ya kama. Ow! Ya! Buzites, wannan naku ne.